Nan da kwana uku ba, za a kawo kuɗin za a yi.
Baba ya gani baba ya nan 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 baba ya g
eh wannan ma'aikatar ba wacce ba a fitowa sai an tona ciyawa in kana tantama kuma ga dan naka bar aka ji karen shi kaji yanda yake ko yayi yayi cewa bu jiki yayi sauki Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ah. Gudana. Ah, na waje ki ya so yike. Na ba awanci. Bari wa abinci na kama gashi. Ya. Kike amma lokacin salamar mai yayi ko? Ah, lokaci insha Allah ina fara ma lokaci yayi. Sai dai an zari ba gudu ba. Asali akwai alfarma da ba ko ba gaskiya ba. Na fada ma yanzu duk wannan ka ni ma nan da kake gani. Amana ce ko ba gaskiya ba sai ko amma ka ka kawo shi ba lafiya kuma na dauka na mai aiki a matsayin bashi ka ba rabin kudi yanzu akwai rabin kudi shikenan tawwa in na ma na ma abin da san na ma yanzu account number za ka naka ce ba ko eh ka ba account number ga sai tafin ba okay za ka turo insha Allah an ji wannan da a turo wallahi yayi ne Sanjo ayo eh.